Ki dawo gurina Fatima, ki dawo gurina, ni ke na yi wa kallon soyayya a kowanne hali. Me zai sa na juyo ni Fati gane mu daidai kai, ni na da nema da mantawa da kai a ruhina. Dumai sanki in ya same ki lallai kwa ya dace, ina yaba ni kyana cewa lallai kwa na zauce, akan sanki ni na zarce ba ni waiwayan baya, zama ta so ni na kurba karki min kidaya. Me zai sa na juyo ni Fati gane mu daidai kai, ni na da nema da mantawa da kai a ruhina. Fatima ki juyo dan Allah kuna dan ji sanyi, a kowanne karni na lura da so ake yayi, so da ƙauna suke sa ake zuwa taɗi, ki tallafi ruhi na karso ya sani in faɗi. Me zai sa na juyo ni Fati gane mu daidai kai, ni na da nema da mantawa da kai a ruhina. Ki dawo gurina Fatima, ki dawo gurina, ni ke na yi wa kallon soyayya a kowanne hali. Me zai sa na juyo ni Fati gane mu daidai kai, ni na da nema da mantawa da kai a ruhina. Kalami na baki mawaka ne suke tafirta su, ni ma ina so yin kasance da ya a cikinsu, farin ciki na bai kasancewa sai in gani gaki ko da an mafarki. Me zai sa na juyo ni Fati gane mu daidai kai, ni na da nema da mantawa da kai a ruhina. Kai fatan masoya na gane a ce an yi aure, mu ma ina so mu kasance cikin masu aure. Me zai sa na juyo ni Fati gane mu daidai kai, ni na da nema da mantawa da kai a ruhina. Cikatan mutum bai kasancewa sai in yaya aure, Allah da ya bar ba a tare da ke ma haɗina. Me zai sa na juyo ni Fati gane mu daidai kai, ni na da nema da mantawa da kai a ruhina. Ki dawo gurina Fatima, ki dawo gurina, ni ke na yi wa kallon soyayya a kowanne hali. Me zai sa na juyo ni Fati gane mu daidai kai, ni na da nema da mantawa da kai a ruhina. Ki dawo gurina Fatima, ki dawo gurina,